Allah sarki. Wai na za ka je? Wallahi kai ba ma wani tambayar da zan maka wallahi in dai ka sa kafa ka fita a cikin gidan nan sai dai in bana numfashi. Na gaji da wannan wulakancin da kake min a cikin gida tun da kake baka taɓa wannan kwalliyar ina cikin gidan nan ba. Sai yanzu wata kan ka tuna zaka je bin ƴan matan naka da saba dama ai ƙawata ta faɗa min haka. Shine ka cancara kwalliya zaka tafi. Na iya yin kwalliya in san kaya amma bai dame ka ba. Amma na waje sun fi burge ka. Duk wadda ta zo ta gaya miki cewar wajen wata zani ko gurin wata nake zuwa to ta kai zindikiya katuwar banza kato gobe. Ni nan da kika gani wannan kwalliya da na shirya na cancada gobe ne za a yi maulidin ƙasa a jihar Kano Asabar kenan. Shi ne abin da isa ne wannan kwalliya saboda mu a tafiya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na muka kware. Zan je gurin maulidi ne wanda za a gabatar a Kano gobe Asabar 6 ga watan 4 na shekara ta 2019. Wanda manya-manyan iyayenmu malamanmu za su halarci wannan guri. Akwai Sheikh Dahir Usman Bauchi, akwai Allah ijikan murgayi, Ubangiji Allah ya kai haske kabarinsa, Al-Sheikh Khalifa Malam Isiyaka Rabi'u, kadimul Qur'an kenan na ƙasa baki ɗaya, kuma shine uba na ɗariƙa kaf wanda da Allah ya sa a ce in ya iya da rai to sai in ya zo gurin Isiyaka Rabi'u sai ya ƙara masa matsayi akan wanda yake da shi, kuma insha Allah iya aljanna. Ni ina da wannan zan zo yanzu in je saboda sauri nake kin san abin sai a hankali amma to me yasa baka gaya min ba da ba sai in shirya mu tafi tare ba to shikenan amma duk da haka bata ɓace ba zan je in duba kuɗin dashin da aka kawo min jiya sai in bayar a so min aya da soko zan yi kunun aya idan zaka tafi gobe sai ka tafi da shi ubangiji Allah ya sa mu aladan ai wannan shine gangare al'amari zai ba muna gama karatun diwani nace ba abin da zan yi sai na dinka sabon yadi wannan rike ni da kika yi ni kin mun daidai aikin ƙara dora na hanya alquran alaihi salatu lahi summa sallam amma sai na dawo fa